Je ka Abuja wakilci 'yan gida. Yan Nasarawa mu zaɓi ɗan kwarai. Kai, ni fa lamarin rayuwar nan fa ya ishe ni fa uwar gida. Zaɓi ɗan kwarai. Ahmad kaka Muhammad Sale PRP zami a gaske. Mai gida sai a hankali. Da sannu komai zai warware da ikon Allah. To shikenan, dama haka lamarin rayuwa yake. Wata rana sai labari. Halo? To. Nan da kaza? To gani nan zuwa, ina zuwa gani nan. Na za ka je gida. Ina zuwa yanzu nan aka kira ni. Ina zuwa sai na dawo ko za ki ji labari. To Allah kiyaye. Mata na ta kira gida. Ko mai gida Allah kiyaye. To Allah ya sa. Ta 23 insha Allah kai za ka wakilci ɗan gida. Je ka Abuja wakilci 'yan gida. Yan Nasarawa mu zaɓi ɗan ƙwarai. Amurka ka Muhammad Sale PRP zami a gaskiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Allah na. Mai gida na ka samu wannan. Wallahi dan takarar nan ne yake rabawa wallahi. Shi da kanshi ma yake rabawa wallahi. Honorable Ahmed Kaka. Honorable Ahmed Kaka mana wanda yake wakiltar Nasarawa, karamar kuma Nasarawa. Shi da kanshi yake rabawa. Wallahi yanzu kin ga nan shinkafa ce da dan gudun kayan masarufi har da kuɗi ma yake rabawa. Allah saka da alheri. Yanzu abin da za yi bari dai in kai. Amma zan ce dan kawo amma zan wahala da kina ga kina aiki ba. Dan da wannan kayan in tashi. Masha Allah. Yau wani gida kai yanzu kin ga ta samu ai. Wallahi ta samu wallahi. Allah alhamdulillah. Kai burin ka ba wa 'yan uwa.